God as well. His own people is under Nigeria. He didn't correct concern the people who are through the car. He didn't call, he didn't listen. He inviting other people for Nigeria Unlimited. It's the propaganda company. Won't he can see and the services under the people who are through the car. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kama yana muka kuma ka same ku lafiya kuna fata abin da ake gudanarwa ana gudanar da shi cikin koshin lafiya karka kunya dani karka kunya dani taren nan ba kai aka gayyato bani aka gayyato amma muna zuwa turare aka fesa mana ko na tsohuwa turaren tsohuwa ba ya ne bai zo hayan zuban ji kanshi thank you thank you thank you da ana mutaba musu please thank you thank you sadiq mafiya ah Abdul Ahmad ni mana ma